Allah ta'ala na mika kuka na gunka dan babu sarki kamar ka sa'in kadaita ka in daina shirka don lamariyar da in girmama ka ba zan yi aiki da san zuciya ba. Allahu babban abin bi ga kowa mulkinsa ba za a marki shiya ba. Kore jahala ta bar zuciyata dukkan kasidar da zan wallafa ta ilmi fasaha su zama mai ta ko da adubai ta zanto fitatta in an ji ba za a mata. Sallama ga dukkanin masoya kasidun faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa na harshen Hausa a duk faɗin duniya. Ka duba tauhidin al'umma akwai gyara yau dabo da tsafi zakaran su yanzu yayi cara gaskiya amana haƙuri fulaku sun kaura mai bidar halal ba a ɗaukar da hankali ma ba. Fatan alkhairi ga dukkan masoya kasidun addinin musulunci waɗanda aka gina su bisa ayoyi da hadisan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da fahimtar malaman addinin musulunci. Mike tsaye ɗan uwa ka sani da ulumu ake ado. Haka ne. Duk tarin riguna na kyali da mutane kan jido. Haka ne. In dai da jahalatu ga mutum zai zan mara kan gado. Haka ne. Ya zan fankan yau gaya in babu miya a kai shi gaba. Ilimi ne garkuwa kowa ya rike shi ba za Ni dan uwanku Abubakar Ibrahim Kantama ina muku albishir na kammalar ingantattun sababbin kasidun da kuka jima kuna jiran fitowarsu kamar yadda tuntun muka yi alkawari. Duk mai raba kai na al'umma ya jawa kansa ne rigima ran lahira za ya sha guduma jahannama za ya dinga zama a gaban wuta sai ka ce sire. Wannan sabon alban mai suna Kwazari da zai fito a cikin tagwayen fayafayen CD ya kunshi nau'o'i daban-daban na waƙoƙin da suka shafi fannonin addini da rayuwa. Abinda mutum duk za ya yi sai ya san da saninsa. Allah na kallo ne da abin da ransa ta kunsa. Sannan Allah na aiki ne kawai da nufinsa. Niyya ita ce aiki duba hadisin nan na abi habsi. Dan Allah musulmi duk aiki mu dinga haɗa shi da ikhlasi. Daga cikin kasidun da za ku ji a waɗannan fayafayai akwai kasidar wahadaniya mai magana akan kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala da cancantar bauta masa. Sannan akwai kasidar tsoron Allah mai magana akan wajibcin jin tsoron Allah da kuma illar da ka biyo bayan saba masa. Haka nan akwai kasidar garkuwar ɗan adam wadda ta yi bayani akan ilimi da muhimmancinsa domin sanin addini da kuma rayuwa. Kazalika akwai guzurin haɗin kai wadda ta yi bayani akan wajibcin haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi a duk duniya. Haka nan akwai kasida mai magana akan ikhlasi inda aka yi bayani akan wajibcin tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala da gujewa yin tarayya da shi a cikin dukkanin ayyuka waɗanda bawa zai yi. Allah masu hali ku sassauto ku dubi Allah a duk lamari ku tausayawa talakawa. Ga fakirai suna wahala birni da ƙauye maza mata, ga makafi guragu kan titi da almajirai ratata, ga marayu da babu uwa da uba bare ai batun gata, kai da ‘ya'yanka ko ba ku san da ana gumi ko sanyi ba. Hakanan kuma akwai zaɓaɓɓiyar ƙasida mai ɗauke da tausasan kalamai na yabo ga fiyayyen halitta mai taken zaɓin Allah
kasidar ta kunshi yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin halayensa da Allah ya fifita shi da su. Kazalika akwai kasida mai taken haƙiƙar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa. Kasidar ta yi magana akan abubuwan da suke matsala ƙaunar al'umma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma riko da sunnarsa. Sannan akwai kasida mai taken talaka bawan Allah, wadda ta yi magana akan halayen da talaka suke ciki da kuma irin wajibin da ya hau kan waɗanda duk al'amarin ya shafa, tare da yin kira ga su kansu talakawan akan su tsaya akan abin da ya zama wajibinsu. Sannan akwai kasida mai taken illar harshe, wadda kasidar tana magana ne akan haɗarin da ke tattare da harshe da wajibcin kiyaye shi don kada ya jefa mutum ramin da ba zai fito ba. Shi mai tsarki ne da kyawun nasaba da bajinta, sannan shi Allah ya baiwa shirya dukaninta. Jirgi na fito mai san rabo ya biyo shi ya huta, kowa ya bi shi a ranar tsayuwa ta zai sha na jaki. Fatanmu a kullum Allah ka sa wannan aiki ya zama karɓaɓɓe a wajenka, mai amfanarwa ga bayinka. Ina godiya ga dukkanin masu bibiyar ƙasidunmu da kunnen basira a duk inda suke a faɗin duniya. Musulmi don Allah mu gyara mu tabbata kan hanyar kwarai. Mu kwaikwaya halaye na khairul bariyatu mai kyawu garai. Amma batun kaho da kauɗi da baki ba tamkar kabarai. A'a mu yi aiki zahiri ba haya gaga daga baki ba. Mu kwaikwaya annabi mai biyayya. Allah ka saka wa dukkanin masu taimakawa wajen tabbatar wannan mawuyacin aiki da ba shi da gata sai dai Allah, da kuma waɗanda Allah ya rubuta wa rabo wajen tallafawa addinin musulunci. Abubakar Kantama ke muku fatan sai mun haɗu a cikin kogin waɗannan fayafayai masu suna kwazaye. Roƙon da nake kuyo addu'ar rahama ga mahaifiyarmu da gun haƙuri ta wuce da mu. Fada alkhairi ko kai shiru. Ga kame harshe ga fulaku da karaga kuma tausayi haka ta yi mana horon zamo. Fada alkhairi ko kai shiru. Allah ka nufaci na kwaikwayo halinta na kamewa ya zamsai kan alkhairi zan amo. Fada alkhairi ko kai shiru. Ka nufa rakiyar babanmu ta yi ta tsawo ba a zan yanke ta ba, ta dade ba a zan yanke ta ba. Fada alkhairi ko kai shiru.